fa dole ya shiga damuwa. Albarkar iyaye ne ya zama garkuwa, su ne suke tura mu da miyo karuwa. Yan yara sai mu dage domin ci gaban mu, dan ilimi shine jigo a rayuwa. Ku zo mu je makaranta yan uwa, dan ilimi shine jigon rayuwa. Wanda bai yi ba ai ko ya lego su gure. Ku zo mu je makaranta yan yara. Ilimin addini da ma na zamani, in so samu ne kowa ya yi gaba daya, domin kowanne akwai rana nashi, kowanne shashi a nan cikin duniya. Yan uwa sai mu dage domin ci gaban mu, dan ilimi shine jigo a rayuwa. Ku zo mu je makaranta yan uwa, dan ilimi shine jigon rayuwa. Wanda bai yi ba ai ko ya lego su gure. Ku zo mu je makaranta yan yara. Let me ask you question, let me ask you question. What is enough? I see what is enough. Enough is a name of a person, animal, place or thing. What is a pronoun? What is a pronoun? A pronoun is a word that you use instead of a noun. What is my name? What is my name? I say, what is my name? Your name is Dan Yalo, mai waka ne dan biyar ke. Lalle kun burge ni, zan yi kyautar alewa mai kokari zan baiwa, da kiki zan warowa. Dan Yalo waka na ku, Dan Yalo waka na ku. Ku zo mu je makaranta yan uwa, dan ilimi shine jigon rayuwa. Wanda bai yi ba ai ko ya lego su gure. Ku zo mu je makaranta yan yara. Yan makarantar bokoko, yan makarantar bokoko, ga karatu ga sallah ba sa zagin kowa. To ai mu ma shaida ne domin mun yi mun samu. Yan makaranta, yan makaranta, yan makaranta. Ku zo mu je makaranta yan uwa, dan ilimi shine jigon rayuwa. Wanda bai yi ba ai ko ya lego su gure. Ku zo mu je makaranta yan yara.